fitar ne ya lola barka da alhamdulillah an tashi lahiya ya kwana biyu lafiya don sai alhamdulillah fitar ne da ma wurin ka ne saboda na ji an ce matan mataimakin gwamnan mu wato Hajiya Hafsa Maniru dan iya kwarai da gaske na ji an ce ta samun ma mata ayyukan yi makarantar can ta School of Nursing ta Tambuwa gurbin cikewa karatu ko wallahi hakika kwarai da gaske ai kaɗan daga cikin halayen ta kenan ni abinda ma ka bani mamaki wa ashe gwamnatocin da sun ka wuce wa ashe don mataimakayyan gwamnan da an kai wa ashe suna da mata wallahi kutan ne suna da mata ƴan sheri dai na ba su da umhani ga al'umma to yanzu kan mun ka san mun yi mataimakin gwamna kuma yanzu kan mun ka tabbata mataimakin gwamna na da mata wallahi saboda Hafsa Maniru dan ya wallahi alheri ta ga al'umma jihar Sokoto kai ka ji ba ha gani kwai local government Hafsa Maniru dan ya foundation kai sai inda aka koya mu matasa sana'o'i da mata da teloli da bayan teloli da kayan shushana da komi da komi dukkanin rigunan sannan cikin kwanan local government sannan kuma mun ka tafi sabon binne jamuwa an kai an ka buɗe wannan foundation din sabon binne to yanzu kuma bai ba ga abubuwan alheri ta kai ka san inda ka ƙara burge ni in yanzu mutum bai da lafiya har tana zuwa ta gani shi da kanta dan wadanda kowa guda wallahi duk abu guda ta dauki kowa sannan ka san mutan ne inda abin ya kada samu asuli kaga shi mai girma gwamnan jihar kaga Maniru dan iya haka suke tabbas to kaga da Mariya Aminu Waziri Tambuwal ta ga Allahu bi rahmatihi da ita Hafsa Maniru dan iya haka suke duk ayyuka da harin da za a gudanar su a tare suka gudanar su to dan shi na kaga al'amarin su gaba ɗaya wallahi kwarai da gaskiya kuma na ji an ce za a yi naɗin walin Sokoto jibi Allah ya don Allah in ka samu zuwa wurin mutum nan ka faɗa mata mun yi godiya kuma har da ɗaya makwaci na sunanta ya shiga to shi kenan ta daɗe da ƙara karatu kuma sai gashi yanzu kuma Allah ya sa ta biya mata ta tafi wurin koyo aikin ai kai yalo inda tun inda an kai to mataimakin gwamnati matansu suna da tattaran wanda suka taka wasu kafiya yanzu ba haka ba wallahi ku tanne babu komai ai baka ƙarin sanin tana da rawar da take takawa sai jibi Allah ya gwada mana an rantsar da Maniru gwamnan jihar Sokoto ita kuma president Sokoto wallahi ku tanne babu komai daɗi ka shai wallahi ku tanne ai da sannan mu ka buki mu aka buki ba gayyata mu aka yi to yalo abin da nake so in faɗa ma Hafsa Maniru dan ƴan kowa ya san alheri ta ga al'ummar jihar Sokoto kuma duk abubuwan da ta kai don Allah ta kai su Allah ya saka mata da alheri kuma Hafsa Maniru dan ƴan wa ki ƙara da kyau wanda da fashin ubanka da shi da jatau da mau suna iya kokarin su wallahi su amma su yake na tsakani da Allah game da lamurai wallahi duk taimakon da kike suna faɗa mana gurgudu alhamdulillah wallahi duk abin da kin ba su wata da har ƙarawa su kai su ba su wallahi hakika da gaskiya nagode to shi kenan sai Allah ya da amin yalo yawa yalo jama'a